أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ‘yan uwana musulmai. Ina so na ƙara amfani da wannan dama domin ƙara tunatar da ‘yan uwana musulmai kamar yadda muka saba duk ranar Juma'a a wannan masallaci mai albarka. Insha Allahu yau ma za mu kawo muku wani hadisi daga cikin sahihu jami'u sagir wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ba zai iya ko ya gajiya ba zai iya tara wa kanshi lada 1000 ba, to ya ce subhanallahi sau 100 sai a rubuta mai lada 1000 ko akan kare mai zunubi 1000. Kaga wannan hadisin ma yana nuna mana falalar faɗin subhanallahi a koda yaushe. Instead of you to keep quiet, duk inda ka tsinci kanka a ofis ne, tafiya kake, a zaune kake, ka yawaita karanta wannan saboda tana kawo wa bayan Allah lada da kuma tana kuma kankare zunubi. Saboda da yanayin lokaci insha Allahu anan za mu tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.